mai yama da kuma karamar hukumar ɗakin gari. Akwai abin da ya shafi batun rashin biyan kuɗaɗen wutar lantarki akan kari, wanda wannan ba sabon abu ne ba, tsohon abu ne wanda har ya sha a shekaru ko kuma a lokutan baya aka dan samu irin waɗannan ko kuma wasu matsaloli ga mutane musamman a karamar hukumar Jega, inda su suna ganin kamar ba a basu wuta kuma kuna ganin kamar ba sa biyan wutar lantarki. Kamar wani ƙarin bayani za ka yi masu sauraron mu akan wannan lamarin? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, abu na farko kafin in je ga wannan gaban da aka fara magana akan shi, akwai dan bayani da nake so in ɗaya ma al'umma. Kamar da aka sani, kamfanin nan Kaduna Electricity ɗaya daga cikin discos ne da muke da su guda 11 a Nigeria. So kamfanin mu muna covering state 4, wato Kaduna, Zamfara, Kebbi and Sokoto, wanda yake a nan kuma Kebbi an raba ta a sassa guda 4, wanda yake ni ina wakilta kama wa'annan local governments da ya faɗi, da kuma abokin aiki na shi kuma yana wakilta bangaren Argungu. Na'am, abu na farko da zan fara magana da shi shine rashin biyan kuɗin huta cikin lokaci. So abin da nake son al'umma su fahimta da shi a nan, yadda muke ba al'umma waton shaidar abin da suka sha a wata, waton bil kenan, mu ma haka kowane wata ake kawo muna invoice wanda za a bamu huta ga ainihin megawatt inda aka bamu, gashi an buga shi an mai da shi into naira, sannan ga miliyoyin kuɗin da ake son kamfani ya kawo. Su ne waɗannan kuɗin muke sarrafawa, muna kakkasawa, muna ba su kuma kwastomomi da ke amfani da wannan hasken wutar lantarki. Idan sun biya mu kuma sai mu yi ƙoƙari mu biya waɗanda ke ba mu hutan kenan. So akasin haka na rashin biyan huta cikin lokaci da kuma rashin biyan kuɗin hutan yana kawo muna matsala mu ma, domin mu biya kuɗin hutan da aka bamu kuma mu ba al'umma isassan huta. Yanzu akwai wani misali da na yi kwanakin nan, na duba ainihin akasin mutanen da ke amfani da hutar lantarki a wayannan yankunan, sai na ɗauko tarihin hutar da suke biya, rekod insu daga watan 1 zuwa watan 7. So idan ka ɗauki wani yanki, abinda muke ce ma transformer kenan, idan ka ɗauki transformer ɗaya, misali a ce transformer tana da aƙalla mutum 100 wayanda ke shan huta ka wannan transformer. So cikin mutum 100 idan za ka duba, yana da wuya ka samu mutum 20 wa'anda suna biyan kuɗin huta daga watan 1 har zuwa watan 7 ba tare da sun tsallake wani wata ba, wanda yake wannan gaskiya yana kawo muna illa sosai. So shine daga cikin abin da muke son mu ƙara jawo ma al'umma, abokan hulɗar mu hankali akan tabbataccin cewa ka biya kuɗin huta kuma an baka receipt kai tsaye na shaidar ka biya kuɗin huta. Akan haka akwai sassa da muke da yawa wanda mutum yana iya zuwa biya kuɗin huta. Muna da office, a offices ɗinmu muna da cashiers, wanda yake idan ka je office an kai maka bill a gidanka, idan ka je office kai tsaye za ka ba cashier, cikin 'yan mintutuka zai buga maka kuɗinka kuma zai baka receipt. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai ma'aikatanmu waɗanda ke zagayawa cikin gari. Majority of ma'aikatan na namu suna da abun da wannan mashin da muke kira POS, wanda idan ka ba da kuɗi su ma kai tsaye ko a kofan gidanka ne za su buga su baka receipt. Na uku kuma akwai hanya ta yanar gizo, wanda yake mutum kuma yana yin amfani da internet online kenan, ya amfani da internet in shi ya biya kuɗin hutan shi. Sannan kuma akwai wani mashin ma wanda muka kawo yanzu da kwanakin nan a wurin cash offices mu, idan mutum ya zo da biyan kuɗin huta da bill ɗin shi, ko da baya da cash, wato kuɗi a ƙasa kenan, idan yana da ATM machine zai ba su za a sa ATM machine sai a yi withdrawing kuɗin a biya mishi bill ɗin shi a kai tsaye. So abin da dai muke son mu ja ma mutane hankali akan shi shine, don Allah a yi ƙoƙari a taimaka a dinga biyan kuɗin huta cikin lokaci. Duk wanda aka ba bill, duk wanda ya ba da bill, idan za mu duba da kyau a cikin bill ɗin, a nan tsakiya akwai inda ake rubutun cewa
ga lokacin da aka yi creating bill din sannan kuma ga lokacin da ake son mutum ya biya kuɗin wuta kafin wata ya ƙare. Wani lokaci muna samun wayannan matsaloli, mutum ya ƙi biyan kuɗin wuta cikin lokaci, idan wani wata ya shigo muka kawo mishi wani bil muka ce zai biya mana kuɗin wata biyu kuma zai zama wani matsala da ishi kuma da muke yawan samu na ba a yi albashi ba, wanda yake ya kamata mutane su fahimta. Dama yana so a zuwa wannan gabar ka za ga akasarin mutane sun dogara da albashi. Wani lokaci kuma za ga mutanen ku sun zo kafin ma ba a yi albashin ba. Na'am, so abin da nake son mutane su fahimta da shi a nan, wani normally muna kawo ma mutane bil kenan na hutar da suka sha wani lokaci da tsakanin 10 ga wata zuwa 15 ga wata. Misali, yanzu muna watan 7, na kawo maka bil tsakanin 10 ga wata zuwa watan 15 ga wata. Ai wannan watan bai kare ba, haka ne? Bai kare ba. So idan ni ce ka biya ni kuɗin wannan watan da bai kare ba, ai kaga abun bai ba. So wannan bil ɗin da na kawo maka na watan 6 ne, wanda yake ya kamata a ce in kawo maka shi 1 ga watan 7 ka biya ni shi cikin wannan satin na farko, amma ban kawo maka shi ba sai 10 zuwa 15 ga wata, so kaga bashi ne. So ni kuma da na zo na kawo maka bil, ina kyauta da zaton tunda bashi ne ka aje min kuɗi na already, tunda ka riga ka sha hutan. So da na kawo maka bil kawai za ka ɗauka ka je office ka biya ni kuɗi na. Dama ya kamata albashinka na wata 6 da ka karba ya kamata ka yi reserving na kuɗin wutar lantarki kamin ka jira bil ya zo. So da an kawo maka bil sai ka je ka kenan shi biyan kuɗin lantarki ya danganta daga ranar da aka kawo maka bil kenan. Ya kamata a ce daga ranar in kana da hali ma ka biya. Ko da 10 ga wata ne. Ko da 10 ga wata ne, kwarai. Ba sai an je ƙarshen wata. Ba sai an je ƙarshen wata ba. To ka san akasarin masu sauraro su fahimci wannan abin sai yanzu da kai wannan bayanin, suna tunanin kamar in an kawo kamar an tunatar da kai cewa wata mai zuwa za ka biya kuɗi. To kafin 25 ko 30 ga wata sai kuma a fara zuwa maganar yankan wuta. To nan ne sai ka ga mutane kuma suna korafi su ce an yanke musu wuta ba a jira sun samu kuɗi na biyan wannan ita wutan ba. Yanzu kama wannan bil ɗin da ke hannuna yanzu nan, bil ɗin watan June ne, an kirkira wannan bil ɗin 7 ga wata. So aka ce ma yana nan rubuce a bil ɗin kowa. Aka ce ana ba mutane, ana ba kwastoma shawara ya yi ƙoƙari ya biya kuɗin wuta kafin 24 ga wata. Kafin 24. So idan 25 ta yi na zo bai biya kuɗin wuta ba, ina da damar in yanke mishi wuta. So ya kamata mutane su fahimci da wannan. So yana yiwuwa ko da za mu zo 24 ba a biya albashi ba. So kaga kuma hutan ka riga ka sha ta wancan wata ne, so muna expecting at least ka aje muna kuɗin mu sai ka biya mu kuɗin mu a kai. Bari koma bangaren Malam Habib Sa'id, kaman wani ƙari haske zaka yi akan abin da ya shafi wannan. Jama'a assalamu alaikum, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Habibu Sa'idu, area manager na Kebbi North, wanda yake kula da yankin Argungu, Bayawa, Gwandu da kuma Gulma da kuma sauran ƙauyukan da ke kan hanya haka. Kamar yadda abokin aiki na ya gabatar, Malam Nuruddin, wanda yake kula da yankin Jega da Mayama da kuma ƙauyukan da suke ƙarƙashin ta har Aleru, game da abin da ya shafi biyan kuɗin wuta cikin lokaci. Na farko abin da ya kamata mutane su ne shine wannan kasuwanci ne, Malam. Kasuwanci ne, wasu suka sa kuɗinsu suka saya don su samu riba. Kuma kowane kasuwanci ba abin da ake so bayan riba, duk da yake kasuwanci yana da haɗe da abubuwa guda biyu, akwai faduwa akwai kuma riba, amma dai ɗayan aka fi so. Wani mawaki ma ce sana da ba a ci riba to ka rike ta ba siriyar ne ba. Yawa, so kaga wannan kasuwanci ne, amma har yanzu su mutane suna da tunanin cewa me yasa ma suke biyan kuɗin wuta, ko bai kamata su biya kuɗin wuta ba, kasancewa ya kamata a ce gwamnati ta ɗauki wannan nauyin, wanda kuma ba haka ba ne. Gwamnati tana da wani nata shiya a cikin wannan wuta ɗin, tana da wani percentage nata, akwai kuma sashen da ta sai suwa ma 'yan kasuwa. Sannan 'yan kasuwan nan idan aka ba su wutan nan a ƙarshen wata, to za a kawo musu invoice kamar yadda abokin aiki na ya faɗa, cewa ga wutar da suka sha ko ga wutar da kamfanin ku ya sha ta biliyan kaza, kuma muna buƙatar wannan kuɗin ku kawo mana shi. To mu kuma ya za a yi mu iya mai da wannan kuɗin ba tare da mun karɓe su hannun mutane ba? Ba zai yi ba. So wannan wuta kasuwanci ne.
sannan babu yadda za a ce mutum yana kasuwanci ko da yaushe yana faduwa sannan kuma a ce ci gaba da wannan kasuwanci in ma dan abin da ya shafi sha'ani ne na wuta kuma akwai wani patentin na gwamnati ba da ina mai tabbatar maka in 'yan kasuwa ne zallata suke wannan kasuwanci da yanzu ya tsaya saboda yadda mutane suke responding game da sha'anin wuta kayan wuta kan su tsada gare su duk wanda ya karanci electrical engineering ya san yadda sha'anin wuta ba kaman kila bulb ne kawai a balla ta haka da ba akwai connections da yawa din da wanda za a yi har kafin a samar da wannan wuta din so mutane don Allah su yi kokari su fahimta cewa wutan nan sai wuta ake yi kuma ta sesuwa ce kuma at the end of kowane wata ana kawo mana bill kamar yadda ake kai ma kowane gida bill kamar yadda kowane kai su kuma kawo muku ake mu kawo mana ake yi mu ana kawo mana shi in bulk ga kamfani gaba daya ga abin da kamfanin Kaduna Electric ya sha to mu kuma sai a duba inda muke covering guda 4 state guda 4 kowane region wutan nawa ya sha sai a aiko muku a ce to gashi nan ku je ku karbi kudaden mutane so wannan shine sannan na biyu an yi magana akan issue na salary wanda yake wannan mentality din ko wannan aqidar ya kamata wato mutane su kawar da ita domin me sunan ka malam Junaidu mafi yawan mutane ba sa budgeting ɗin abubuwa ba sa tsara al'amuransu yanzu za ka samu wani yaji ya ci bashi for unnecessary abin da bai kamata ba amma ba zai iya biyan kuɗin amma zai ce maka shi bai da kuɗin da zai biyan wutar da yake amfani da ita iyalansa suke amfani da ita amma za ka ga zai iya zuwa ya ciyo bashi domin ya je wasu bukatocin da ba su ma zama dole ba amma when it comes to in za a biya kuɗin wuta kawai zai ce maka ba nan ba mu samu salari ba kuma wannan ba excuse bane domin baka zuwa yanzu kasuwa kace zaka siyo gumi ko zaka siyo alayyahu ko zaka kace ma abin nan sai dai akwai wani sabo tsakanin karshe wanda kuma dole sai ka biya shi kuma akwai littafi a rubuce da zaka biya shi so ya kamata mutane a ce wannan biyan kuɗin wuta ya kamata ka sanya shi cikin tsari ne na gidanka na cewa zaka biya yana cikin abin da idan aka mun salary in ni salary nake karba to ya kamata in yi budgeting da cewa akwai kuɗin wuta fa a cikin expenses ina na gida to amma mafi yawa ba ma sa kuɗin wuta ciki saboda wannan aƙida da muke ita ya kamata ma a ce wutan nan an ban mana ita kyauta gwamnati tana biya mana to tsakanin da Allah kamar yadda ta faɗa a wani program da muka yi a Vision ina ganin cewa gwamnati ta ce bodin yayi mata yawa ba za ta iya ba so ina ga wannan dan shine dan kaman ƙarin amma da mutane suna tunanin cewa kaman gwamnati tana ba ku wani tallafi na musamman wanda hakan ne yasa ma ake dan samun wutan a jiha da kuma sauran gurare kaman me gaskiya wannan al'amarin gwamnati tana ba da tallafi kwarai da gaske amma ba mu a karan kanmu ba kaga akwai TCN wanda su suke ba da wuta din akwai kuma kamar Jankos wanda su suke haƙo wuta din su suke haƙo ta sannan su kawo mu transmission mu kuma daga transmission ne muke karban wutan ko kuma ku rarraba mu kuma raba ma sauran abun nan inda muke kula da su so definitely akwai in ba dan za mu zo game da issue din abin da ake kira kafin kila ko nan zuwa ƙarshen program din mu je a kila wani percentage ne ita kila gwamnati take sawa domin ta dan rage ma talakawan ta radadi nauyi haka domin da ana sai da kilowatt a kaza yanzu kuma ya koma kaza me yasa kila saboda me haka kowa ya san cewa gas ya tashi so wanda kuma gas ne yana cikin element din da ake amfani da shi wajen haƙo ita wannan wuta din so wannan gaskiya ne akwai wani percentage din da gwamnati take sawa domin ta rage ma talakawa ko kuma 'yan Najeriya raɗaɗi na biyan kuɗin wuta din. Akwai abin da ya shafi receipt kamar yadda Malam Nuruddin ya magana abin idan ka biya kuɗin wutan dai fa ka karbi receipt wanda shine shaida ke cewa ka biya. Akwai da yawa daga cikin ma'aikatan ku wani lokacin za su ce bare mu karbi kuɗi daga baya a kawo receipt shin hakan yana cikin doka an yadda da haka ko kuwa ya abin yake? Malam Junaidu abin da ya shafi a biyan kuɗin wuta a kuma baka receipt wannan ya kamata a ce kowane mutum duk abin da ka ba da kuɗinka ya kamata a ce akwai wata shaida wadda zai nuna cewa wannan abun lallai ka biya shi saboda ko nan gaba so mu kamar matsayin supervisors masu kula da sauran kila ayyukan da yaro suke yi haka idan muka je ga wuri muka ce muka bankwasa muka ce wani fito da bil ɗinka ka fito da shi muka ga shaida ka biya kuɗin wuta to wannan kai ne muke da tabbacin cewa ka biya kuɗin wuta amma idan muka zo muka ce mala ina kuɗin wuta ka ce ka ba wani ba mu san wa ka ba wa misali
wani na iya zuwa da sunan mu ya ce ai ya karbi kuɗin wuta kuma alhalin ba mu bane. Amma duk wanda ka ba kuɗi ka tabbatar da cewa lallai ya baka wata takarda da zai nuna cewa lalle ka biya wannan. Ko da ba receipt bane ba ya rubuta takarda cewa na karbi kuɗin. A'a receipt ake basuwa. Ba ma amfani da wani takarda ta hannu na cewa wani an karbi kuɗin ka. A'a. Abin da ya fi kamata shine ka tashi ka je da kanka can cash offices din mu inda ake biya ka biya a baka receipt. Ko kuma masu POS kamar yanzu da yanzu abin is in advance zaka iya biya da POS akwai ruwa bom zaka je ka biya a baka receipt. Amma lalle idan ba a baka receipt ba to as far as we are concerned to mu bamu san cewa ka biya kuɗin baka biya ba. Don haka ko kasuwa ka je ko sayan yanzu in ka je sayan wannan desktop ka je sayan wannan abin nan in ka biya ina ga sai dai idan kai kace baka san receipt. Amma ya kamata a yi issuing ɗinka receipt a baka cewa lalle gashi ka biya kuɗin wuta a waje kaza. Masu sauraro kuna sauraron shirin rayuwar mu a yau ne kai tsaye inda muke tattauna daga jami'ai daga hukumar rarraba hasken wutar lantarki ta Kaduna a nan wato a shiyoyin Kebbi ta gabas da kuma Kebbi ta arewa inda muke tattauna akan abin da ya shafi biyan kuɗin wutar nefa akan kari da kuma yadda ya kamata idan ka biya ka karbi receipt da dai sauran batutuwa. Nan gaba kaɗan a cikin shirin za mu buɗe layi ga ku masu sauraro domin ku kirawo ku bada taku gudunmuwar akan abin da muke tattauna domin yin tambayoyi akan su waɗannan jami'ai da muke tattauna da su. Kafin sannan Malam Nuruddin akwai abin da ya shafi wato matsalar satar wutar lantarki da al'umma suke yi. Za ga wani ya sato wutar lantarki daga wani gida zuwa wani gida. Ta yaya kuke kokari domin ganin cewa an magance waɗannan matsalolin? Na'am. Assalamu alaikum. Kuma wani hukunci ya kamata idan an kama mutum da shi? Na'am. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da bayanin da abokin aiki na yi, gaskiya muna samun matsala sosai na abin da ya shafi sata wutar lantarki. Na'am. Wani lokaci ma za ka ga ma'aikatanmu sun zo da safe sun yi aiki sun tashi da yamma, idan kana zagayawa cikin gari da dare za ka dinga ganin kwaranga. Mutane suna ta yawo da kwaranga, mutane suna kiran wasu suna hawa suna aiki illegally, wanda yake gaskiya a ɗoka ma ta wannan ɓangaren, a aje ma ta ɓangaren sata wutar lantarki abu ne wanda ya shafi rayuwa ɗan adam. Yanzu ka kira mutum gidanka ne an yanke maka huta, dalilin da yasa aka yanke maka huta ko dai baka biya abun da ya kamata ka biya ba ko kuma baka biya kuɗin hutan ba, wanda yake na san baya da za a yi insha Allahu ma'aikacin mu ya zo gidanka, misali an caje ka naira 10,000 ka biya 10,000 ga receipt ɗinka an baka kuma ya zo ya yanke maka huta. So normally duk wanda za a yanke ma huta za ka ga akwai laifinsa. So amma kuma sai a samu akasin haka, sai ka wayi gari sai ka zo ka iske mutum an maida mishi huta. Ya kira wasu da daddare sun zo sun hau tsani sun yanke mishi huta, wanda yake ya kamata mutane su sani wanda ya hau ya yanke hutan kila lokacin da ya hau baya da wani abu da baya da safety materials da ake amfani da su, wanda yake shi ba aikin shi bane. Magana cewa ya nemo kayan kariya ba shi bane, magana cewa ya je cikin transformer kila ya ɗebe fuse da ya kamata ya ɗebe ko da an kawo ta duk shi ba shi zai yi ba. So shi zai je ya hau. So gaskiya wanda yake rayuwar shi na cikin haɗari, idan aka samu rashin sa'a kila ya hau an kawo wuta ko wani abu ta faru, to mutum ya sani cewa shine sila na salwanta wannan rayuwar mutum. So wannan abun yana kawo mana matsala sosai. Sai kaga a wayi gari kaga a transformer misali an sha hutar naira miliyan 2. Ƙarshe kila waɗanda ke da bil suna biyan kuɗin wuta, ƙarshe kila sai kaga an samu 700,000. Amma wannan miliyan 2 an sha su. So yawanci waɗanda ake miliyan 2 nan da ake sha yawancin su waɗanda ba sa da bil ne ko kuma suna sata hutan. Wani lokaci za ka samu wasu za su haɗa huta su yi aiki da ita ko harkar walda ko wani abu da safe sai a zo a cire. So ya kamata mutane su sani gaskiya huta wa'inda suka sa kuɗinsu suka sa kuɗinsu a wannan kamfanin sun ce duk wanda ke amfani da harkar wutar lantarki sai ya biya. Sannan wanda ya sha ta bai biya ba ya sani akwai bashi a kansa. Bashi kuma definitely babu wanda zai shiga aljanna sai ya biya bashin da ke kansa. Sannan mu kuma gefen mu akwai abubuwa da muke wayar da mutane kai akan shi shine ishu na bashi na faɗo cikin ishu na bashi. Idan mutum na da korafi kowane iri ne
shi yasa muke da offices ɗinmu, muna da staff wanda muka aje wanda zai dinga sauran korafin al'umma. Idan ka zo ofis duk korafin da kake zaka rubuta a rubuce zai saurare ka. So gaskiya wannan matsalan da muke fama da ita na satar wutar lantarki, ko kuma ka ga mutum ɗaya yana da bil ya yamma mutum 10 huta, wanda yake a ƙarshen ta zaka ga yana biyan kila 3,000. 3,000 nan idan ka rasa, in ka kasa shi kashi kwana 30 naira 100 yake bamu. So Allah na tuba, a ce muna baka misali awa ɗaya ga rana kana bamu naira 100, ai abun ta yi arha da yawa. Don yanzu ko wayanka za ka je ka kai caji da wayanka da wayan matanka, insha Allah za a caje ka kusan naira 100. So amma sai ka ga mutum yana biyan naira 3,000 yana ba mu naira 100 kenan a rana, sannan kuma kila ya yamma mutane guda 5 ko 10, wanda yake wayannan mutanen gaskiya duk muna kiran su akan matsayin wayanda ke satan muna wutar lantarki. Ya kamata kowane ya zo ofis, akwai hanyoyi da ake bi domin a saukar da mutum wuta. Zai zo da national ID card din shi, zai zo da hoton shi da sauransu. Su da Allah ina ja mu mutane kai, da Allah su ba mu haɗin kai, domin ba mu haɗin kan cewa duk wanda baya da huta, duk wanda ke satan huta a fidda shi, a zo a yi mishi bil. Shi zai sa a samu ingantaccen huta, shi zai sa mu samu damar biyan wannan bil da ake kawo muna domin mu samu huta ta inganta. To shine a takaice barin kuma ga Malam Sa'idu. Akwai Malam Nuruddin ya faro bayani abin da ya shafi mayar da wuta idan an yanke wa mutum wuta. Misali ma'aikatan ku sun zo, mutum bai biya ba, sun yanke sun tafi. To wani lokacin za ga bayan ma'aikatan ku sun koma, shi kuma ya je ya biya, amma ya biya kuɗin reconnecting din nan da ake magana shine wahala, sai ce bari ya nemo wani yayi. Kaman ba ku ganin wannan reconnecting da kuke sanya mutane shi yake ƙara janyo cewa wasu suna zuwa su kira wani daga ban ya zo ya yi aikin? To Malam Junaidu, kamar yadda doka ta tare, kuma wannan doka ce ta fito daga sama, wanda we are under regulation. Ana regulating din duk abin da muke yi, ba mu ke kawai fitarwa mu ce kawai za mu yi kaza ba. Muna ƙarƙashin regulation, akwai naka akwai waye duka suna regulating din abubuwan da kamfuna suke yi gaba daya. Wannan kuɗin reconnection Malam Junaidu kamar wani punishment ne, kamar wani horarwa ne ga wanda ya biya kuɗin da aka ce ka biya cikin lokaci ba. Kamar yadda aka rubuta a kowane bill cewa ka biya kuɗin wuta kafin lokaci kaza, idan kuma baka biya ba to akwai kuma wani penalty da zai biyo baya. To wannan reconnection fee din da mutum zai biya, to wannan kamar punishment ne, domin idan aka yanke maka wuta, to a tsammanin kamfani ko abin da ya kamata shine kai kar ka mai da wutan nan, ba aikin ka bane. Akwai waɗanda aka ɗauka domin yin wannan aiki, su kuma akwai resources inda suke amfani da su kafin har su je su mai da maka wutan nan. To sai ya zama wannan kamar penalty ne, kamar charges ne aka yi maka akan cewa baka biya kuɗinka a cikin lokaci ba, har sai da ka samu mutane, in mashin ne aka samu mashin mai, aka ɗauko lada suka yi, aka yi zufa, aka yi menene, aka zo aka hau aka mai da maka wuta. Maybe kila wani wata wannan abun ya sa kila ta ce za ka yi kokari ka biya kuɗi cikin lokaci dan kar a yanke maka wuta ka biya wannan reconnection fee din. Amma ka'ida ne ga duk wanda ya bari har aka yanke masa wuta, to lalle ya biya wannan kuɗin mai da wuta din. Kuma abin da muke ƙara jawo hankalin mutane akan mai da wuta da kansu, wato akwai haɗari kwarai da gaske, domin waɗannan layuka ba haka kawai ake ɗauka kowane waya aje a mai da shi ba, kowane yana da abokin haɗin shi. To idan wanda yake leman ne, wanda bai san ba aikin shi bane, bai da training akan wannan, ya je zuwa mai da wuta, komai zai iya faruwa. Wannan lokacin ne zaka ga cewa mutum ya kawo korafin cewa ai wuta ta yi masa banna, saboda maybe an je an hada wata wayar da bai kamata a hada ta ba. Kuma kaga wannan ba mu bane. Amma idan ma'aikatan mu ne suka je suka yi wannan, to mutum zai iya claiming din damage cewa ai kaza kaza. Amma idan fa wasu ne ka je ka nema don neman sauki, dan kanka biya 1000 ko 15 ko 2000 na mai da wuta, aka je aka samu irin wannan, to gaskiya mu ba mu ne da haƙƙin biyan ka abin da aka yi maka banna ba. Sannan kuma issue din vandalism din, kamar yadda ya magana cewa is a serious offense. Abu ne wanda yake yana da hadari a rayukan mutane, wanda yake mun gani da yawa. Akwai lokacin da na je Bunza, ko da na je wani ya je vandalism kan wannan abin nan, karamar transformer din nan, ko da na je ma yana sama, ya je satan cable. Tunda akwai communication din da ake yi
in za a mai da wuta to sai engineers ɗinmu sun kira sun ce layin ɗinmu sai babu kowa don haka a mai da muna wuta to shi kuma yanzu shi ba official ba ne, babu wanda ya san yawa bai san ya ake bai san akwai wani communication tsakanin engineers ɗinmu da kuma waɗanda ke ba mu wuta ɗin ba. Kawai ya je ya hau, unfortunately an mai da wuta a nan ya mutu, a wannan saman wajen nan saman nan ya mutu. Wannan ɗaya daga cikin illa ta sata wuta kenan. Na biyu kuma shine illa ta sace waɗannan kayayyakin wuta ɗin, kamar yadda ni magana, kaya ne masu tsada. Tun daga transformer ɗin da cable ɗin da wane ne suna da tsada. So idan aka sace abu guda ɗaya sai kaga yana wahala kwarai da gaske ga kamfani cewa bari ya je kawai ya je ya ɗeba kuɗi ya je ya samu ku, saboda ma sai ya fara tunanin shin wannan transformer da aka ce an sace kaza suna buƙatar kaza, shin ma wai transformer nan nawa take kawowa, nawa ake samu akan wannan transformer din. To sai a zo ma kila kayan da aka sace kuɗin da aka karba wajen su ma kila ba za su iya sayan kayan ma da aka abin nan ba. To kawai sai haga kamfani wata rana ya zuba ido ya yi shiru abin shi tukuna bai ce komai ba, saboda yana dibin in zaka sa kuɗinka sai ka dibi ina zaka sa kuɗinka inda za su fitowa. To yanzu ka ɗauki cable an ce maka kila kusan 500,000, kila duka transformer nan ba ta wuce 200,000 ake samu a kanta. To kamfani sai fara tunanin ya zai je ya sa 500,000 inda yake samun kawai kila 200,000 misali. Sannan mutane su ya kamata a ce su kare wa'annan kayan nasu, su ɗauka nasu ne. Wa'annan installations ne su ɗauka nasu ne, domin idan wani abu ya faru to kafin a samu a maida musu wutan to zai ɗauki dogon lokaci. Na ga shi ne ɗan bari kafin mu buɗe layi bari mu magana ko kana ki ƙarin bayani ne to ma nurda. Assalamu alaikum, ina so in ƙarin bayani akan issue na masu sata huta da kuma masu sata kayan huta. Akwai misali da zan ba su a yanzu akan tsakanin watan 1 zuwa watan 7 zuwa watan 6 na wannan shekarar da muke ciki, akalla kamfaninmu ya yi hasarar kaya na kimanin kuɗi miliyan 386 akan sata kayan da aka yi kawai, wanda yake a ce miliyan 386 kaga ba karamin kuɗi ba ne. Wanda yake wayannan kayan da aka sace ko transforming da aka sace cables insu, bancin wayanga kuɗin da aka kiyasta na kayan da aka yi hasara, kuma mun yi hasara wajen kimanin miliyan 147 a kan kuɗin da ya kamata mutanen da ke amfani da wayannan hutar biya. A yanar jihar Kebbi ne ko kasa a kamfani gaba daya tsakanin wata 1 zuwa watan 6 na wannan shekara. Sannan akwai dokoki da aka tanadar, kamar misali masu sata hutar lantarki, abinda doka ta sharaɗa shine idan aka kama mutum zai shekara 21 a gidan yari. Shine doka, so akwai dokoki sosai akan, amma dai alhamdulillah kama yankin Jega kwanaki mun yi samu wannan matsala sosai na sace-sacen transformer, wanda yake ina ya tunawa mun zauna da mai martaba sarkin Kabin Jega, mun zauna da local government chairman da kuma community elders na gari, wanda yake aka zo aka yi tsari mai kyau na akan sace-sacen cables, har aka kira shugaba na 'yan gwangwani da sauransu. Gaskiya aka yi tsari mai kyau, kuma alhamdulillah tun lokacin da aka yi wannan kusan wata 4 da ya wuce an samu ragowa sauki sosai na gefen satan cable a garin Jega. So ina kira ga duka sauran mutane da kuma sauran garuruwa da har waɗanda ba su cin wani yankin namu, so a yi adopting the same method. Ya zama tun shugabanni na gari sun shigo, sarakuna sun shigo, a kira waɗanda idan an saci kayan ana tunanin wurin su ake kai ana saidawa. Insha Allahu idan aka haɗa kai da ma'aikatanmu, muna tunanin da jami'an tsaro insha Allahu za a samu sauki ko kuma a ciwo kan matsalan wannan sace-sacen da ake yi. Na'am, shine karin bayani. Kafin mu ɗauki layin waya bari mu magana akan abin da ya shafi mita da rabe-raben ita mita din, kamar ta yaya za a yi bambancin ita mita da kuke da su, Malam Habib? Kamar yadda muna da tsari na gwamnati wanda ta kawo na cewa za ta samar da mitoci kyauta
ga 'yan ƙasa 'yan Najeriya domin rage musu raɗaɗi da kuma abin da ya shafi estimation da ake yi na bill da ake kawo cewa ba a auna shi yadda ya kamata. So wannan shi ake kira a National Mass Metering Program wanda yake CBN take abun nan dauke da wannan ragama din, kuma an yi phase 0, ma'ana an fara yin wannan abun ina ganin last year ne in ban yi kuskure ba. Sannan kuma yanzu haka a sauran wurare ana yi. Ina ga kamar shi abokin aiki na shi ma ina gaba da jimawa sosai ba an kawo mishi wa'annan mitocin, kuma suna nan suna installation din, suna nan suna sawa. To wannan mitoci da suke under gwamnati, wannan mitoci ne kyauta ba a biyan ko sisi, domin gwamnati ta ce za ta samu mu 'yan Najeriya da su a saka musu, mutum bai biyan ko sisi wajen sawa ko kuma bayan an sa. Illa kawai idan akwai wani abu wanda yake wayarin, abin da ya shafi wayarin na gidanka, inda kila za a samu ka mita, kila waya a ce bata kai ba, to kana zuwa kai ka je ka siyo wayanka da kanka a samu ka. Amma dai wajen sawa din ko kuma baka biyan ko sisi, ko ma'aikata din baka biyan su ko sisi, baka biya su kuɗin lebo, su yi maka aiki sun sa maka mita, wannan kyauta ne. Akwai kuma wannan map a meter asset provider, wani kamfani ne na daban, shi kuma mitoci yake saidawa. Yana da bambanci da wancan National Mass Metering Program da ake na under CBN, wancan daban yake, wannan daban yake. So wanda bai iya jiran cewa har lokacin da gwamnati ta kawo nata a sa mishi kyauta, to akwai wannan hanya ta zai je ya biya kuɗinsa domin a zo a samu mita din. Akwai Polaris Bank wanda zaka je ka biya kuɗin mita din, idan suka yi receiving din payment ɗinka za su zo har gidanka, tunda zaka sa address ɗinka da contact ɗinka da dukkanin information ɗinka, within kaman 10 days haka za su zo su yi maka installation ɗin wannan mita taka cikin kwana 10 in suka yi receiving din payment ɗinka. Akwai kuma single phase, akwai kuma 3 phase, wanda yake a kuɗin single phase za ta kai ina ga 50,000 da wani abu, waccan kuma ina ga za ta kai kila 100 da kusan 9 da wasu 'yan kwababba sama haka. Yawa wannan ba VAT kenan, ba VAT na gwamnati. Akwai 0.75 na gwamnati wanda yake kuma za a yi including din shi idan aka je can wajen payment din. So wannan shine. So yanzu kenan muna da hanya biyu ta yadda mutum zai samu mita, ko dai ya jira ta gwamnati idan ta kawo aje a samu masa kyauta, ko kuma ya je banki ya biya kudinsa. Idan ya biya kudinsa aka yi receiving, su wa'annan company suka yi receiving din payment ɗinsa, within 10 days za su zo har bakin gidansa su yi masa, su sa masa wannan mita din. Wannan ina ga shine dan ko akwai karin bayani daga Malam Nuruddin? Na karin bayanin da zan yi akan issue na shi wannan map din, wanda mutum zai je sai, sannan ita ma kusan in ce kyauta ne, kamar wancan din. Saboda wannan idan ka saya din da kuɗinka, kuma akwai lokuta na ina ganin wata 36 wanda kamfani zai dinga maida maka kuɗi sannu cikin credit har a biya ka kuɗin mitan ka, cikin credit da kake siye. Za a dinga mai da kuɗi. So lokutan da aka ɗauka akan wannan abun shine wata 36. ko da baka sai unit ba za ka ganin wani dan unit. To ai dama idan baka sai unit ba ina magana kai in je in huta. Sai a dinga ƙara maka kuɗin sannu har akai lokacin da za a biya ka waɗannan kuɗin da ka sai mitar. So ina ga shine ƙarin bayanin da zan yi akan issue na wannan mitan. Masu sauraro za ku kira mu akan lambar waya 09096934443. Wannan ita ce lambar da za ku kirawo domin ku yi tambaya ga wato jami'anmu ko kuma jami'an hukumar rarraba hasken wutar lantarki ta ƙasa ta jihar ta Kaduna, wanda muke tattauna da su a halin yanzu. Kuma muna magana ne akan abin da ya shafi biyan kuɗin wutar nefa akan kari, da kuma biyan ko kuma yin amfani da mita, da kuma yadda ya kamata a yi amfani da ita mita din. Bari mu ji mai kira na farko. Assalamu alaikum. Na'am, da muke tare. Barka ka dai malam. Barka ka dai. Kana magana da Akilu na manzon Allah daga unguwar Sha'ibu. To Malam Akilu, muna sauraron ka.
to almajiri abinda zan ɗaya tsokaci a kai gaskiya dangance da masu sata wutan nan tsakanin da Allah musamman nan karkara sosai ana sata wuta. Kaga ga mita mutum za su kai kusan goma ga mita amma haɗa kuɗin mita ya wuya in an ka ce wasu su kawo wasu za su bada wasu ba su bada ba. Amma sai kaga waɗanda ba su bada ɗin nan ba waɗanda sun ka bada in sun ka cika sun ka biya kuɗin mita sai su kuma da dare gaskiya akwai musamman kanika waɗanda suke kiruwa na daban. Kaga kwanaki a nan wani kawai aka yi haka irin haka nan wani hau wuta daidai an bugo wutar nan in gaya ma ashe tana mai abun ga kuma sai yallake nan Allah ya fitika to kaga irin haka nan duk bai dace jama'a ba. Kana ganin akan haka nan yan uwa suna ta faɗa akan sata wutar. Ya kamata a yi jan hankali ga mutane don Allah su yi kokari su don ka biyan kuɗin wuta. Kuma ina roƙon jama'an nan ta kuma aikatan nan don Allah su yi kokari su gyara mana wutar mu wagar ta hito daga tasha Hauwa ta yi mun gadi gaskiya ba mu da wuta za mu kai kusan wata 4 ba mu da wuta ni shine gudunmawa ta akai. To muna godiya sosai muna godiya ina jin malam din kai ne ya kamata ka bashi amsa tun da yankin mun gadi da sauransu. Assalamu alaikum malam Aqilu na manzon Allah. Mun gode kwarai da wannan gudunmuwa da ka basuwa ga 'yan uwa masu amfani da wutar lantarki waɗanda ba su biya. So da Allah mutane mu yi kokari mu dinga biya domin a samu ingantattar wuta. Sannan matsalan da kai magana na cewa tashar Hauwa ko hanyar zuwa Mungadi ba ku da wuta kusan tsawon watanni. So da Allah abinda nake so ya kama muna da office yasa muke da office a nan Jega, muna da office Kalgo, muna da office Bunza, muna da office Aleru da duka local governments ɗin so muna da kuma ma'aikatan da muka aje waɗanda za a dinga jin za a zo a kawo musu korafi wanda yake idan aka zo kawo korafin nan ko matsala ko rashin wuta za su rubuta ne a rubuce. Za a bi don hanyoyin da ya kamata a bi wani lokaci matsalolin da muke samu har information abu matsala ba ta kawo a wurinmu shine ba a bin right channel da ya kamata. Wani kila ya san wani dan mai aikin wutar lantarki kila ya zama wurin shekara ɗaya ya bar wurin a mishi transfer zai kira shi ne ta waya. So kana aiki kiran mutum ta waya yanzu nan an jima ya manta amma duk abin da ka zo office kai ba da shi a rubuce za a sa hannu cewa lalle Aqilu na manzon Allah ya kawo complaint na matsala kaza an sa hannu an karba to ina kyautata wannan ma'aikacin da ya sa hannu dole ne ya yi tsaye akan wannan hannun da ya sa ya tabbatar an ciwo maganin wannan matsalan saboda akwai ƙa'idodi akwai doka ga duk wanda ya kawo ƙorafi. Akwai lokuta da aka bamu cewa idan ba mu saurare shi ba cikin wannan lokacin yana da dama ya ɗaukaka ƙara a kanmu. So da Allah ina mai baka shawara da Allah ka samu lokaci sai ka zo office ina insha Allah zan duba wannan matsalan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam sallallahu Sheikh Janairu barka ka dai. Kana da Abu Sufyan. Na mala Abu Sufyan. Na'am. To na ji abin da ake tattauna to dan ina da wani dan korafi kaɗan don a gidan mu guda da ke Allero Estate muna yin da ita wannan tafiyar lita. To amma akwai wani lokaci wanda kuma sai wannan abun ga na izin na saye ne wannan abun ga na saye ne. To wani lokaci kuma sai mu sai ka ga yaki ko da muna so mu balance mu ga yin da ya rage kafin mu sa wani sai abun ya dan shi. Sannan kuma to shi ne ke son ƙarin bayani idan mutum na dan da wannan problem ko na da wannan matsala ko kuma idan shi abun ga dinnan na saye ne take kamar ya samu matsala wace hanya ya kamata ya bi domin su abun ga sama da kasan da yake mun san kana magana remote wanda ake sawa da remote kenan na'am tunda ka san mu da yake tana can saman tare to kuma in ba an samu su ba an hau can sama idan wannan abu ya samu matsala dole sai an hau can sama a ce a sa unit din yadda ake so to shi ne yake so an samu ƙarin bayani menene mafita da Allah akai irin haka to muna godiya sosai Malam Abu Sufyan ya ma magana akan unit ne idan an zo za a sa unit wani lokaci sai kaga kamar remote din ko kuma yanda ake sa unit din ana samun matsala to idan an samu irin wannan matsalan shin ta yaya za a gyara daga unit din da koko daga can saman da sai an hau assalamu alaikum Malam Abu Sufyan na'am irin wannan matsalan ana na CIU muke cewa wannan
kama yes remote inda kake sa unit akan shi, so wani lokaci yana iya bada matsaloli da yawa. Akwai lokacin da batur ma idan batur ɗinka ya yi weak yana iya kawo wannan problem. Akwai batur ɗin da kana iya sayen shi ka sa yanzu kamfanonuka ne ya ƙi, amma in ka so kila wani babban batur zai yi, amma dai wannan problem dama poor communication ne. So idan hanya ta farko mai sauki shine kamar da na faɗa, akwai office ɗinmu a nan Aleru, akwai kuma Aleru Quarters, akwai office ɗinmu a Kalgo. So abu mai sauki, kuma muna da ma'aikaci wanda muka yi dedicating a nan Kalgo. Wanda yake shi yana gudan gaji ne can kusa da gudan gaji Aleru Quarters. Aleru Quarters birnin Kebbi. Yana magana sai Quarters. To akwai office din mu a nan cikin birnin Kebbi a gudan gwaji. Don Allah nan zaka je zaka yi layin complaint ɗinka za a rubuce. So ma'aikatan mu za su je su duba mitan kai menene matsala. Idan matsalan daga wannan ne abun sa katin ne, idan akwai ana iya maka replacing, in babu kuma akwai da za a yi da sa hannun manaja da yarda, akwai da za a mai da mitan daidai inda kake kai so da ka dinga sa katin da hannu manually. So duka wanga abubuwan ana yi. Wani lokaci rashin zuwa office ne a rubuce a kawo wanga complaint, ko kuma ka ce ka kira waya shi ke sa mutum ya kwana remote ne za a iya canza mashi sai ya biya kuɗi ko ba abun da zaka biya na kuɗi. In dai harkan mitan nan da ake babu abun da zaka biya na kuɗi akan mita. Bari mu kira na gaba. Assalamu alaikum. Aliyu. Na'am, da muke tare. Ina magana da shugaban Alhaji Umar dan Abashi. Na'am, to bakin mu suna sauraron ka. Na'am. Akwai mu da cikin gari da kauye. Saboda abin da a hujja ta yawa in ka dace misali daga nan ina biki na zuwa goma. Ana da yan wuya su je koyo ce ba a kashewa. Kai wurare. Amma mu da suka gano ce mu magariba. A ina kenan. Ne da wuta ta wajen kai ko hudu. Nan ne cikin birnin Kebbi wata shiya. Amma in ka cikin birnin Kebbi wata shiya. Kamar wata shiya kenan a birnin Kebbi. A ko da mu da ita ba. Na'am, kamar wata shiya kenan a cikin birnin Kebbi. Na'am? Kamar wata shiya kake magana a cikin birnin Kebbi inda ake ɗauke wuta. Na'am. Na'am. To shi kenan masu bakin mu za su baka amsa akan wannan abin naka. To shi ya fara da cewa shi akwai bambancin wutar birni da ta karkara ne, saboda ya ga in ya tafi daga nan zuwa Argungu zai ga da wuta. Amma kuma a cikin birni wajen Ilela Yari daga bakin tsohon banki har zuwa Ilela in an ɗauke tun wajen magariba sai aka yi karfe 1 da dare ba a dawo da wuta ba. Me yake faruwa? Duk da yake Malam Umaru ba mu ke kula da wannan yanki na birnin Kebbi ba, amma da yake dai na taba zama nan birnin Kebbi a matsayin commercial manager, na san yadda gwargwado suke samu wuta inda tudun wada ne in particular wanda suke kira ina ga tsohon gari. Duk irin yankunan yawa. So tudun wada tana cikin da yake an karkasa yanayin samun wutan kuma yanayin samun wutan based on kudin da mutane suke biya. Akwai kaman GRA, akwai gwadon gwaji, akwai Nasarawa, akwai bayan kara, akwai ita tudun wada, akwai ina ne duka. To kowane da yanayin awa da yake samu na wuta, kuma shi ma an yi shi ne gwargwadon yadda mutanen wannan yanki suke biyan kudin wuta din. So mutanen tudun wada ina gani kaina ban san zuwa ofis inda aka yi waje na ba akan wannan matsala, kuma muna musu bayani shugabanni da jikinsu kuma suna fahimta. Abin da ya shafi abin da yasa suke samu wannan wuta din ko bayan da suke so ba, suna kan band E. Idan aka ce band E duka a wutar da ya kamata su samu bai wuce irin kaman kila awa 4, awa 5, awa 6 ba a rana. To ban san ko akwai wani abin da ya canja daga wannan awoyin da suke samu ba, duk da yake ana iya samun kuma wani zubin based on allocation din da ake ba birnin Kebbi zama ba za su iya samu wannan awa din ba. Kamar yanzu shekaran jiya an samu abun nan power abun nan outage gaba ɗaya kusan babu ita ko ina, kuma da ta dawo din ba a iya ɗaukan ko ina, kowa ya zan babu ta. Ya kamata awar da ya kamata a ce kana da ita to wutar bata dawo ba, da kuma ta dawo sai zamana ba a iya fikin din ko ina.
kaga dole a ba wasu wani bangare wasu kuma su haƙura so yana ganin abin da ya shafi tudun wada in akwai wani abin da ya canja bisa ga kila ni abin da na sani to suna iya zuwa can office domin su je da shi a rubuce cewa ga abin da ke samu na kamar bangaren tudun wada suna tsarin da yake ban iko idan da hali za su iya gyara za su yi adjustin din yanayin biyan kuɗin wutan nefan su ma za su iya samu kuma a ɗanyi adjustin din su kwarai da gaske wannan shi yafi komai sauki idan dai har za a iya samu abin da ya kamata a samu daga wajen su wanda yake su da kansu mutanen unguwan da ke tudun wada sun tabbatar da cewa lalle su sun san akwai mutane da yawa inda ba sa biyan kuɗin wuta wannan su suke faɗa da bakin su kuma suka ce sun san akwai mutum ɗaya zaka iske yana ba kusan mutum 10 amma kuɗin mutum ɗaya ake sa kuma shi ɗin yana zuwa can yana tattara wa'annan ɗan kuɗaɗe nasu 3,000 2,000 kaza sai ya haɗa kuɗin sai ya zo a sama bil guda ɗaya kuma ba wai duka kuɗin da ya haɗa wajen su yake zuwa fai biya ba shi ma sai ya dan ya gina shi so kaga wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa gaskiya a wannan matsaloli suke ci gaba da faruwa amma ina mai tabbatar ma mutanen tudun wada in dai har za su zara dantse su ga cewa suna biyan kuɗin su cikin lokaci kuma abin da ya kamata su biya to lalle za su iya zuwa da wannan korafin a rubuce cewa lalle su fa suna biyan kuɗin wuta don haka ga abin da suke biya suna so a daga su daga wannan tsari a kai su wani to na tabbata za a yi musu wannan abun shi yafi komai sauki insha Allah. Assalamu alaikum. Na'am da muke tare. Ya gajiya. Alhamdulillah. Dole ni abin da nake son yi magana a kai. Na'am. Shi ne idan mutane ba su samu ita sai dare yayi. Ba a samu sai dare yayi. Ba a samun sai dare ya yi kuma ni abin da nake gani su zauna don Allah da yi nazari saboda wuta da daddare kusan mutanen da ke amfani da ita sun fi yawa daga da rana kamar daga ina ne kenan da an ce karfe 7 da wuri ce ya yi an kawo su kuma a daukewa sai safe muna jin daɗin haka amma sai aka zuwa ka daina yin haka a wani area kake magana kenan nan halittu abu da nake na'am to bai faɗi suna ba kuma ya tafi magana da shi ta cikin birnin Kebbi bari mu ji mai kira na gaba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Gida barka da aiki. Barka ka dai. Ya kokari ya himma. Alhamdulillah. Kana tare da Alhaji Audu mai gwanda Andare. To Alhaji Audu mai gwanda Andare. Da yake na da ji ainihin maudu'in da ake tattauna akai dangane da wutan nefa. Na'am. Wani na shigo ɗaya da daidai in nan cika taro da yake mu wuta mun duk da ban mu da za muna da damu ko kakana mu samu da wasu sun samu wuta kuma suna hadda wadara da sauran wasu abubuwa. Wani ji Allah ba su ikon gyara kuma su kiyaye abubuwan da ya kamata a kiyaye. To madalla. To ya ma kenan. Ya zo cika taro da addu'a ne. Me za ka ce malam Nuruddin akan ko kuma mu daga wannan sai mu assalamu alaikum. Alaikum salam. Na'am da muke tare. Na'am. Alhamdulillah. Kana magana da Umar Faruk daga Kalgo. To malam Umar Faruk daga Kalgo. Gaskiya muna haɗuwa da barazana ta rashin samun wuta ingantacce da ya kamata. Na'am. Dan ka dauke ta ana kai kusa ga mangare ba a ba mu wuta ba kuma muna biyan kuɗi a kan yadda ya kamata. Mun yi magana mina na matsala wannan ga har yanzu da ya ki yiwa. Yanzu haka magana da nake maka idan an ka mai da wuta za ana a ce a kai mana canjin gobe kuma tana kai har mangare ba a mishi ta ba. Kuma wuce mangare ba. Ina maka samu da mana mina na matsala wannan abin. To malam Nuruddin zai maka bayani insha Allah. Ka tara abubuwa mu fara da Andare ne ko mu fara da Kalgo. Assalamu alaikum malam Faruk Kalgo. Gaskiya wannan matsalan da ka faɗa ta rashin wuta ina ga idan kana bin kafafun yada labarai layukanmu na Facebook, WhatsApp da kuma rediyo so gaskiya wannan karancin hutan ba gefen kuɗai ba ne abu ne wanda ya shafi kusan duka ƙasan ne gaba ɗaya wannan hawa inda ke wasu garuruwa ma in ka tambaye su za su gaya maka yadda ake samun huta kwanakin watannin baya da suka wuce so gaskiya yanzu ya bambanta huta ta karamta sosai kuma kowane lokaci
idan muka samu karamcin wuta mukan yi kokari gwargwado mu fahimtar da mutane al'umma cewa ga matsalan inda take an samu karamcin hasken wutar lantarki ne. So wannan abu ne wanda gaskiya ya wuce matsayin mu, amma dai insha Allah mun tabbatar gwamnati na kokari akan shi domin a tabbatar an samu ingantattar wuta a ƙasa. So ina ga abin da tsokalin da zai kenan akan wannan ishu na Malam Faruk daga Kalgo. To shi na an da rai Alhaji Audu da ya ce shi sai dai ta yi taro saboda su ba ma samun wutan gaba ɗaya, shi ne za ka so Alhaji Audu da ya kira daga Andre ina son da na so mu same shi mu samu cikakken ƙarin bayani, saboda ina tunanin su ma suna ɗaya daga cikin, ko dai layin su ya lalace ko kuma suna ɗaya daga cikin mutanen na wanda ake samun matsala a kansu wajen harka biyan kuɗin wutar lantarki. Saboda gaskiya abun da na sani wannan kasuwanci ne, ba ma yi sai da kwastomomi, sannan duk kwastoman da kake ba huta yana biyan ka cikin lokaci kuma yana biyan ka abun da ya kamata. Gaskiya ban san yadda za a yi ka yanke harkar hurɗa kasuwanci tsakaninka da shi ba. Kamar misali yanzu kai kana da shago ko wannan na zuwa kullum yana sayan buhun shinkafa wurin ka, duk yazo bai ɗaukan bashi zai biya ka yadda ya kamata, sannan a ce haka kawai ba za ka sayi gudu ba za ka so haka kawai, tunda riba kake nema ka samu abin da za ka kai ma iyalanka. So mu ma haka ne. So gaskiya ina son Alhaji Audu in ya samu dama ya zo ofis mu zauna na in gaya mishi ga matsalolin da yasa kila aka ɗebe su akan. Akwai wani da ya kirawo daga Hallar Abdu da bai faɗi sunansa ba, yana maganar ana samun wuta amma sai da daddare, kuma akasari abin da yake so ya ce masu amfani da wutan da rana sun fi son amfani da ita. Kaman me ya sanya ake ba su wuta a wannan yankin da daddare? Ina ganin Hallar Abdu kaman yanki ne na Nasarawa ko su shi ma suna kan wannan tsari ne na band akwai band A, akwai band B, akwai band C, akwai band D, akwai band E. So kowane yanki akwai inda ya fada. So ina ga Nasarawa in ban yi kuskure ba suna yanki ne na band C ina ganin. So ba zai a ce ko da yaushe suna samun wuta da rana kaɗai ba ko kuma suna samu da daddare kaɗai ba. Abun zai iya canjawa. Auren da ake basu dai ana kokari da ya zama na wannan auren da aka ɗiba musu ana basu, amma wani lokaci shine to ba za a iya ce musu kawai za ku dinga samun wuta lokaci kaza ba, ko ga lokacin da za a wani zubin lokacin da ya kamata a baku sai zama na ma wutan ba wuta. Don haka samun wuta na da daddare suke samun wuta? Da daddare kawai suke samun wuta kuma da rana suka fi santa. Su kuma ya ce akwai masu bukatar da rana saboda harkar sana'o'i da yawa akwai kuma masu bukatar, kaga baya da za a ce kayi daidai. Yanzu in kace zaka mai shi da daddare kawai wani zai ce maka sai da ya tashi daga wajen sana'a sai zaka bashi wuta, wani kuma zai ce maka to ai ya tashi daga aiki ya koma gida yana so ya sha ya sai kaza ya kaza. So dole dai a samu wani lokaci ana samun ta da rana, wani lokaci kuma a same ta da daddare. Ina jin duba da karancin lokaci kaman duka iyalan zamu dakata domin lokaci yana hararen mu. Kaman Alhaji Nura ban san da me zaka rufe mana da wannan tattaunawan ba. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, da ƙarshe dai gaskiya ina son in kira hankalin al'umma da Allah muna neman goyon bayan su da haɗin kai. Mutanen nan waɗanda ba sa biyan kuɗin huta, mutanen nan waɗanda ke sata huta, mun san su, yawancin su makwabtanmu ne, abokanmu ne, da Allah a ba su shawara ko kuma a zo a kawo muna rahoto a kansu, muna iya zuwa mu ɗauki matakin da ya kamata a kansu. Sannan kuma al'umma da Allah ina son duk wanda ya biya kuɗin hutansa ya yi ƙoƙari kada ya ɗaga ko ina sai an bashi receipt, kuma ya tabbatar wannan receipt da aka bashi na shaidan ya biya kuɗin wuta ya duba ya da kyau. Idan ya ba da naira 10,000 ya yi ƙoƙari ya duba 10,000 na aka sa mishi. Da Allah shine kawai shawarar da zan ba al'umma. Mun gode kwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. To Alhaji Habib gare ka. To kamar yadda dai mai abokin aiki na ya gabatar, duka kusan magana ɗaya ce, domin abu ɗaya muke saidawa, kasuwanci ɗaya muke yi, kuma muna cikin kamfani ɗaya. Abin da ya kamata mutane su mai da hankali akan shi shine biyan kuɗin wutan su cikin lokaci, kuma abin da ya kamata mutum ya biya, domin wannan shine zai ƙara musu ya ƙara muna kuma mu ma kan mu ƙarfin gwiwan cewa mu ba su wutar da ya kamata, mu ba su ingantacciya, domin idan babu kuɗin wuta to babu wuta kenan. Kuma kamar yadda yanzu wata yake zuwa ƙarshe haka,
to gaskiya mun fara aiki gadan-gadan na cewa duk wanda bai biya kuɗin wuta ba to za a yanke mishi, kuma penalty shine duk wanda aka yanke masa kuɗin wuta bayan ya biya wannan kuɗin wuta to sai ya biya kuma kuɗin mai da wuta ɗin, wanda shi ma muna reporting ne zuwa can a manyan mu da ke can sama. Sai kuma ishu na vandalism, da Allah a yi kokari mutanen unguwa ta hanyar kila dagaci ko sarawuna ko wane ne a sa ido kwarai da gaske, saboda duk abin da aka taba yana da tsada, to kafin a mai da shi ko da za a mai da ɗin to sai mutanen unguwan sai sun fi kowa wahala. Su ya kamata su sa ido su ga duk wanda zai taba musu wannan kaya in dai ba ma'aikaci ba ne, kuma su tabbatar da ɗan ainihin ma'aikaci ne, sannan su ba shi dama cewa zai je wani aiki. Amma duk wanda ba haka ba to su kama shi har sai sun sanar da hukumar a wutar lantarki. Masu sauraro duka abin da ya sauka kenan a cikin shirin rayuwar mu a yau na wannan safiya, a madadin wato hukumar gudanarwa ta gidan rediyon tarayya Ikuti FM da wanda ya taimaka domin ganin shirin ya zo muku, wato Umar Sani Kofar na isa, da kuma wato karkashin jagorancin Abdullahi Muhammad, sai jami'ai daga hukumar wato rarraba hasken wutar lantarki ta Kaduna da muka tattauna da su Malam Nuruddin Bello wanda shine area manager da ke kula da Kebbi ta Gabas, wanda ya kunshi kananan hukumomin Jega, Kalgo, Binza, Aleru, Mayyama da kuma karamar hukumar ɗakin gari, sai Alhaji Habib Sa'idu wanda shine mai kula da wato area manager mai kula da Kebbi ta Arewa, wanda ta kunshi kananan hukumomin Arugungu da Arewa Kangiwa kenan da kuma Augi da Gwandu, sai jami'in hulɗa da jama'a na ita wannan hukuma Muhammad Najib da ya sanya ido domin ganin shirin ya zo muku yadda ya kamata. Maryam Abdullahi ya ta sada mu da ku. Junaidu Sani nake cewa sai wani makon idan Allah ya kai ni. Madalla an saurare shirin rayuwar ma yau tare da Junaidu Sani, da fata an ji daɗin kasance tare da mu a cikin wannan shirin na rayuwar ma yau. Sai a tare mu a ranar Litinin da misalin karfe 11 na safen da za a ji mu dauki da wani sabon shirin da kuma za a tattauna akan wani maudu'i na daban. Da fata ana jin daɗin ci gaba da kasance da mu ta 103.5 kan zangon FM kawa abokin sauraro, wato gidan rediyon tarayyar Najeriya Equity FM birnin Kebbi.